wallahi zan iya kashe Sumayya kuma in kashe ki kashe shi kuma in kashe kaina. Ke zo ki ji mara mutunci kawai yar maguzawa wacce ba ta da asali. Saka maza mutunci iska. Ai gara ni iskanci nake yi. Na fi barawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Uwar Dashe Film Production suka dauki nan ka muku wannan katon shirin mai suna Gaba ɗaya so kake gaba ɗaya mutanen da muke rayuwa da su sai ka kwashe su ka je ka kai su can mugun daji. Kasada. Ya kamata a ce ka taimaka mar domin Abdul yana neman taimakon a yanzu haka. Ya zama mana dole fitar da shi daga doron kasa. Abdul ba ka da hankali. Ban fahimci me kake nufi ba. Zakaran da Allah nufa da cara ko ana muzuru ana shahu sai yayi. Dan hakin da karena shi kan tsone ma ido. Laliban dare da mafarauta suke yi wani lokacin nasara ce take kai su ga haka. Zan kashe babanka sannan kashe ka. In dai ina faɗa a ƙauyen nan ashi zan ɗauki mataki akan wani lamarin. Kasada. Kuma ni na yi wannan abun ne don masoyiyata. Sai na kashe babanka. Babanka baba ta ce. Kuma ka san a rayuwata babu yarinyar da nake so kamar Hajara. Kanwata ta fiye mun babanka. Kuma mahaifiyata kai ya kashe min ita. Sun buga kasada ne a gida biyu kuma inda aka jefa tsuntsu biyu da dutse daya. Kamar yani? Ya kamata mu wani abu akai. Kasada. Shiryawa labari da kuma tsarawa Sa'id Yahaya. Takamaka ka auri Sumayya to zan kashe Sumayya in kashe kaina. Ba ku to ki ji wani labari. Gashi yan unguwayen sun fara magana akan cewar ɗa ne yau ya waki ciki. Kika sake na ji maganar nan a wani guri. Sai na sa an halaka ki. Dabba da kiki mai kwakwalwar talatalo wanda ya zama toce baka san abin da ke ba. Nonsense, dubulan moken. Da Allah ka zo gida yanzu. Mataimakin mai bada umarni dan Ladin Makuwa. Kasada. Kina ina? Ina so na tura ki fara zuwa gare su. Wanda ya bada umarni AGM Bashir. Muna biyu na wata biyu kuma ka fi kowa sanin ranar da abin ya faru. Sai ku mana subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel din mai suna Matan Sirri TV. To me zaka tambaye ni? Yarinya da ka zo da ta ba ta lafiya? A nan ne kadai wannan shirin zai dinga zuwa muku domin kwalkwale muku idanunku da kuma fahimtar da ku basirar irin kaddar da take faduwa a cikin wannan film. Akan wannan kwailiyar kanin me yake wahalar da kansa akan ta? Kasada. Aukan marasani.